Tai, a sabon fim ɗinka da kai kwanan nan mai suna Sukar Wuka. Tantirin cikin fim ɗin ya yi shige da zararre Robert, haka ne? Warai. Amma kuma abin da ka nuna dangane da shi a cikin Zahiriya. Ko ana ku ganin zararre Robert jan wuya ne uban daba. Kun san ni me bincike na ya nuna? Shi ƙarshen ta sono ne kuma hamago. Dan kuri, falfala, da keki, kuma gabo. A zahirin gaskiya aikinsa bai wuce zama dan koren manyan ubannin daba ba. Kamar yadda jakuna ma kan samu dama su yi nishadi, to shi ma wannan hamagon sai ya samu dace ya zama uban daba. Amma baka sami kiran wayar barazana daga gare shi ba? Da kai wata rana da ya kira ni a waya, ya ce zai ban miliyan 40 karin mata shi. Shi ne na ce masa irin wannan magana ne musalam gopal marma ba ni ba. Da yana zana ya kashe wayar. Yalla bai shirin ka na gaba. Aljannar shashasha na biyu. To amma kashi na ɗaya ma ya asara. Shi yasa za mu yi na biyan. To in shi ma aka yi asara fa. Ya yi na uku. Wato dai yan kallo sai an ɗauban sa a kansu. To, Raya na tura ju kenan. A cikin Kai, wannan shiri na mun sa gaban wando ɗaya da kai. Ga dukkan alamu ansar da na bayar ta furgita shi. Halo? Ina ji. Idan masu biya na bashi ne bana nan. To zan gaya masa. Yalla bai. Da alamu wannan maganar ta sama babbar matsala. Zanen Robert ne ya kira. In ce baka nan ne? A wannan. Kai Robert banzaya ne. Kai malam, wani zancen banzan kake ne na alburushe bakinka. Nan da kwana biyu zan je Italiya. Idan zana ka ta cika, almorosan ka san isa. Tikitan ka sun fita. Mu jami'a shan. Hayace. Yalla bai haka. Ya kake ta fada da mutane da baka kotawa. A wannan shekarun naka zaka je da uban daba. Duk wani tantiri da kuma uban daba dan alƙashin ƙasa ne. Ni ba na tsoron duk wani dan alƙashin ƙasa. Ba na kuma girmama na sama da ni. Ba kuma na ƙaunar na kusa da ni. Saboda haka ka dora a Twitter. Yarinya Janaki. Ke Janaki. Menene kau? Babban mai bada umarnin fim daga India na Raya Tuya zo nan. Yana buƙatar a nuna masa wajaje. Shine zan dora ki akai dan ina da wasu abubuwan da zan yi. Dan Allah ki taimaka. Ba matsala kau. Zan ji da komi. Candu zamu makarafa madam ta ce zamu fita ka gane? Ga nan zuwa. Wallahi hidima da wannan matar wahala gare shi. Komai cikin ujira sai ji na gaji. Ai cimma abu mai wahala daɗi gare shi. Amma madadin aiki wa al'umma yanzu me saki kiyo masu shirya fim? Ramraj, a cikin dalilan zuwa nan har da son zuciya na nima. Kai amma na kasa yadda. Da gaske kuwa? Son zuciya na